وَيَبْغِي لِكُلِّ وَاحِدٍ مِنْهُمَا السُّدُسُ مِمَّا تَرَكَ إِنْ كَانَ لَهُ وَلَدٌ فَإِنْ لَمْ يَكُنْ لَهُ وَلَدٌ وَوَرِثَهُ أَبَوَاهُ فَلِأُمِّهِ الثُّلُثُ فَإِنْ كَانَ لَهُ إِخْوَةٌ فَلِأُمِّهِ السُّدُسُ من بعد وصيته يوصي بها أو دين آباؤكم وأبناؤكم لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا فريضة من الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم يا جماعة المسلمين يوكما شلين نبيك هذا لأبوكم وزن ذو الحج يجرق أن نبي دور ديا تقريب دا أشرين دقيا wanda yayi daidai da 17 ga watan uku shekara ta 2000 miladiya Allah ya taimake mu duk wani da dago to Allah ya mana jagoranci albaka alqur'ani dia muna cikin marayu da hakkin su da kare musu dukiyar su ya kuma yanda za a kasa musu dukiyar su haka Allah ya kawo mu ciki Allah ya ce yusikullahu Allah yana muku wasiya yana muku umurni ahir ku kulura fi auladikum cikin ƴaƴayenku da suka haifa da kuka haifa in kun mutu kun bar su in an ga dukiya in an ga kasa musu ƴaƴa na tsaro maza da mata mutum ya mutu ya bar su kamar yadda zamu zo nan gaba in Allah ya yarda lizzakari kowane namiji daya yana da ribo mithlu haddil unsayaini gaban mace biyu in ka bar mace da namiji dukiyarka sai aka sa ta kashi namiji ya dauki biyu ita da dauki daya fa in kunna lisa in kuma wannan mamaci ya mutu ya bar ƴaƴa ne mata focus da kaini sama da biyu daga biyu zuwa miliyan zuwa ba iyaka in ya samu abinda dai za a ba su falahunna kulusa ma taraka za a kasa dukiyar ubansu kashi biyu a uku sai a ba su kashi biyu kuna biye da mu wa in kana waidata in wannan mamaci ya mutu ya bar dinin ɗaci guda ɗaya ta kasance falahannis sai aka ta dukiyar baban ta kashi biyu sai a bata rai dole da wani biya kasa Allah ya ce wali abawai uwa da uba in dan su ya mutu li kulli wahidin ga kowanne daga cikin su min huma daga cikin uwa da uba uwa mahaifiya da uba mahaifi as-sudus dukiyar da dan su ya mutu kowa za a bashi ɗaya bisa shida me ma ta raka daga abin da dan su ya bari wa in kana lahu in kana lahu waidun wani ƙara amma wannan kashi uku shida za a ba kowa daga cikin su a bashi ɗaya bisa shida na dukiyar dansa in kana lahu waidun in dan da ya mutu yana da tashi ma saboda haka ya kaurar da su daga farilla mai kauri ya mai da su farilla marar kauri fa illa yakun lahu waladun in kuma wannan dan za su iyaye dan su da ya mutu ba shi da waladun da wa warithahu abawahu uwa da uba su za su gaje shi to fa li ummi ithuluthu sai aka ta dukiyar kashi uku uwa sai a bata kashi daya sauran kashi nawa yadda ka da mutu haddin ko sai ne mu ba ta dauki kashi biyu gaba daya uba fa in kana lahu ithwatun to in kuma yana da yan uwa kuna biyo da mu ya yi kokan ne to fali ummi hissu bisu uwa sai a bata kashi ɗaya bisa shida kuna biyo da mu don ɗan uwanka sun zo ita ko uwa za ta ɗauke dukiyar kanta gaba da dole ta bar saura dole ita uwa sai su mutu min ba da wasiyatin bayan wasiya ko shi ne mamacin ya yi yusi biya da ya yi da ita wasiya audainin ko bashi to ko da ya mutu dukiyarsa akwai malam wane akwai wani da kaza akwai kawun sa wani a dauki kaza a cikin dukiyarsa ko da bayan ransa a bashi kafin a rabu gado sannan akwai wani kaza ya rabi shi bashi kafin
kwanishi a biya bashi wannan shine wasiya ba a raba gado sai an gabatar da wannan tukunna a ba hukun wa abuna hukun haka za ku yi dai uwayen ku da ƴaƴan ku wanda sai riga mutuwa inda Allah haka za ku kuna bi da mu la da daruna da uwayen da ƴaƴan ku ba ku sani ba ayyuhun daga cikin uwaye ko ƴaƴa akara kula kun nafa waye mai kusancin amfani waye zai mutu a cikin su kun sani aya ne mu bare zai mutu sai ɗaya mutu ya ce ko zai kada haka Allah yake farida wannan rubu ba malume suka riba ba da annaba suka riba ba ba mala'iku ba farida kan rubu ne kaso ne na farilla min Allah daga Allah yazo sai da Allah ya riba shi sannan ya kawo annabi sallallahu alaihi wasallam sai dai tabi bayan wannan lissafi kawai ya riki abu ga wannan kashi da wannan kashi abu ga wannan kashi da wannan kashi kai yau za a yi shi ma gaba ɗaya wallahi ga Allah kana ya kasance alimin masani hakima kuma guni in Allah ya tsara ku babu yare a ciki na'am wa lakum nisfu ma taraka azwajukum in lam yakul lahunna walad فإن كان لهن ولد فلكم الربع مما تركن من بعد وصية يوصين بها أو دين ولهن الربع مما تركتم إن لم يكن لكم ولد فإن كان لكم ولد فلهن الثمن مما تركتم من بعد وصية توصون بها أو دين وإن كان رجل يورث كلالة أو امرأة وله أخ أو أخت فلكل واحد منهما السدس فإن كانوا أكثر من ذلك فهم شركاء في الثلث من بعد وصية يوصى بها أو دين غير مدار وصية من الله والله عليم حليم ولكم نصف كما تأتي ما أورا وانا كوكا بانا سداكي كوكا أورو ما تأكونا ده نصف ربي ما ترك أزواجي كون أبن ده ما تأين كسوكا موتو سوكا بري أما ده شرطي إلا يكون لهن ولدين بين ثلاثة ناقو فاضل جايا شراكة بديكي يما تنك كشي دي بدأي كشي ديا كنا بيدهم فإن كان لهن ولدين إكوه سوما تنك كوكا أورو سنا ده جايا يكون جايا كودا وسوما ذا to fara kun rubu sai aka da dukiyar matan ku kashi hudu amma ku kashi daya ni ma taraka ne daga abinda matan suka bari mun ba da wasiyatin bayan wasiyar da matan su yi usira biha da suka yi wasiya da shi cewa dukiyar su in sun mutu kafin sai gado abawa ne kaza abawa ne kaza au daini ko kuma bashi da ake bi su to sai an biya sannan a cigaba da raba gado walahunna rubu su kuma mata suna da daya bisa hudu mimma taraktum daga abin da kuka bari illam yakul lakum waladun ko in ba ku da ƴaƴa da ita ko da wata daban kun gani ku ji to matan ku sai aka san dukiyar kashi hudu sai a ba su kashi daya kun ba ku da ƴaƴa fa in kana lakum waladun in kuma ku mana kuna da ƴaƴa kashi kuma kun mutu da kuma matan to falahunna thumun sai aka san dukiyar ku kashi takwas a ba su kashi daya in ma ɗaya ce kashi biyar za a ba ta in ma biyu ne kashi biyar za a ba ta in ma uku ne kashi biyar za a ba ta in ma hudu ne kashi biyar za a ba su kuma ka za su zo su gaje sauran iya ka shi yasa ba a san kishi alfi yawa me da ita dole ne ta dauki amma a ɗaya ne za su haɗu falahunna thumun suna da ɗaya bisa takwas min ma da rafin daga abinda kuma da kuka bari min ba da wasiyatin bayan wasiya tun sura biya wanda kuka yi wasiya da ita kuma za au daini ko bashi kafin ku mutu sai ku yi wasiya sai a bayar kafin a riba gado wa in kana rajulu in kuma ya kasance wani mutum ne yuwaka za a gaje shi a halin wani irin hali kalalatan bai taɓa haihuwa ba au yi matun ko ko wata mata ce kalalatan ita ba taɓa haihuwa ba ɗayan biyu ko na miji ko mace amma wannan mamaci ne wannan hali wala hu aku yana da dan uwa au ku kutun ko ko yar uwa
to fali kulli wahidin minhuma ko ridde daga cikin ɗan uwan nan ne za a bashi asudusu a kasa dukiyar kashi shida a bashi kashi daya dan ke akwai uwa kashi ko dan kalala biyu akwai wanda bai din gado da ba uwa ba uwa uwa ne gado ba yaya sai ɗan uwa mu haifu kuma a ƙarshen wancan sura sai mun ji shi sani fa in kanu akthar min zalika idan ko ɗan uwan nashi sun fi wa'annan yawa ba wai shuraka fi kulubi to za su yi tarayya ne a cikin ɗaya bisa uku na dukiyar ɗan uwan nan nasu a kasa dukiyar kashi uku sai a basu kashi ɗaya mun ba ni wasiyya ce bayan wasiyyan da UCPA shi ne dukiyar ya yi da ita audenin ko kuma bashi to wannan hanyar ita ce za a bi kowa a bashi haƙƙinsa ghayra mudarrin ba tare da cutarwa ba wannan wasiyyatan min Allah umurni ne wasiyya ce da Allah ya tabbatar daga gare shi in ji Allah wallahu Allah alimun Allah masani ne halimun kuma mai jinkirin azaba ga wanda ya same shi duk wanda ya taɓa wannan to makoman sauka ne sai in ya tuba Allah ya taimake mu ya guri ban ko kuma suke tare da ku a karatu za mu gaba da ku a nan wuri kuma je ya bani ta ya gado ne to Allah ya riga da kayan sa abin da ya rage sai lissafi sai wanda suka karanci ne su nasa mas sai wanda suka karanci lissafi to su ne yau za su zo su yi aiki mu yi aiki tare da su amma 1 2 3 4 5 mun je fata shi mun koma asali mun koma gida ku da ayi yo ba mu san bakakin boko ko guda ɗaya ita nan in kai ka zo in ba kai baka saurara kawai yau ne za mu gado sai ne ai za mu koma ne gado kawun shi ne ta a makarantar mu yana daukar 500
kanin ruwa ko kakarami ko kan da islamiya yana daukar dare shida sai nan yana daukar dare bakwai sai zawo ko kuma goma da hannu yana daukar dare takwas sai yayin ko gandun baki yana daukar dare tara sai shimin ruwa yana daukar dubu ko ban san buku mun kula cikin gida kaba daya wannan sunan ba daga Qur'ani ko wanne da kake ganin lissafi ne sun kuma kan tsoro shi ma sai a bishi koda yayi sama ne sai dan uwa
sai dan ya mutum ya mutu sai ya bar mata sai ya bar kaka sai ya bar yar uwa wanda su dan uwa wanda suke uwa da baba daya ko ma dai wanda su fara kwalli da mutuwa ne to ya zai dukiyar nan ya za ka kasata za ka kasu kashi biyu a'a dan ta ba ka kasu ba to sai ka kasata biyu sau shida sai ka ce dan biyun ya ba mun ce maka ba kana daukan biyu wai yana daukan shida to biyu sau shida zai baka biyun zai baka sha biyu ba da ya sha biyu sun zo to an kasa mata sai ba ta kashi kaka sai ba ta kashi biyu san rana dan uwa sai ya rabu guda uku sai ya kwashe gaba daya wace kiya bari da suke kuna ga da mu to sai idan mutum ya mutu ya bar mata ya bar uwa ya bar kaka to ya zai sai aka da dukiya sai aka sa ta biyu sau shida sai ka ce mana bambiyun ba ya dauki biyu ya ka dauki ashirin ya zama nawa ya ka dauki biyu wannan ya dauki goma nawa kenan ya zama goma sha biyu an kasa goma sha biyu to sai a ba mata kashi uku a ba uwa kashi hudu a ba kaka kashi biyar ya dari sai idan ya mutum ya mutu ya bar uwa ya bar mata ya bar yar uwa uwa ɗaya ba ɗaya ko uba ɗaya gashi nan dai to ya za a yi dukiyar nan ita ma sai a kasa ta biyu sau shida sai a ce barbiyun lissafin qur'ani muke yi sai ka kasa biyu uwa sai a bata kashi uku mata sai a bata kashi hudu saura yan uwan nan sai su dawo sai su kwashe saura guda biyar su yi sadaka don nan mayar da mata ne su sai su yi lidda kari sai mutum ya mutu ya bar uwa ya bar uba ya bar ya ya bar darta ya bar darta ta na dako ta shi da kenan amma ka danka na dakon ka wanda ka haifa to yaya za a yi ne yaya za ka na dukiyar nan sai aka na dukiyar nan biyu sau uku sai a ce fata biyu sau uku zai baka ya yana daukan goma zai hada nawa kenan
shabiyu sai a da mata ta shi uku sai a da uwa ta shi hudu dan uwa sai zo ta shi ta shi kuma sai ya fara yin sunan da Allah ya yanka musu muna biye da mu sai idan mutum ya mutu ya bar mata ya bar ya ya bar uwa ya bar yan uwansa mata waɗanda suke kora din ba daya ko ma dai dan uba din ne muna biye da mu to ya za a saka dukiyar nan sai aka sa ta hukun sir purpose a ce ya adaku dan yana daukar kudu kaula biyu ya daukar 20 za a samu 20 da kudu sai a ba uwa mata kashi uku sai a ba yar kallon kashi 12 sai a ba uwa ta yan tar yan uwa wayannan da aka yi ta kashi biyar just da ba ana biye da mu sai idan mutum ya mutu sai ya bar mata biyu ko da ne dace ya bar da ya bar uwa ya bar dan uwa wanda aka haife su tare to ya ga ayyuka da yamma dukiya dukiyar nan sai aka sa ta babu sai tabbas ba me da mu wato dukiya in an ce mutum ya dauki kashi shida wanda daga zuwa zaka samu dukiya ne ta da rawa ka zo ka ce eh akwai mai shida aka sa dukiyar nan kashi shida aka sa sai a ci ruwan mutum to wanda da zasu kasa an kware su don wata ta ku ta sannan aka yi nasu kashi amma hakan yin kashi wannan yayi tsawo sama ne na kowa sai ya shiga kowa kowa za ka samu ya samu daidai ba wanda ya kware wani kuna biye da mu to an kasa dukiya kashi 24 yanzu ta yankan nan sai a basu kashi uku dama suna da ɗaya da biyu bisa uku na dukiyar ka to ka gudu sabi haka zai baka kuna biye da mu matan kan nan za a basu kashi biyu ko uku dagan nan za a bata kashi 12 uwa za a bata hudu dan uwan nan sai zai kashi kashi biyar kuna biye da mu sannan idan mutum ya mutu sai ya bar uba ya bar uwa ya bar ƴaƴa 10 ko dai daga biyu ba zuwa ba iyaka to ya za da dukiyar nan sai a kasa ta biyu sau uku sai a ce baja wum dukiya ta koma kashi shida sai a ba uba kashi ɗaya dama kalikulli ya hudu minu ba a subusu ya dawo a cikin lissafi in an kasa kashi shida sai a ba uba kashi ɗaya uwa kashi ɗaya wannan yan uwa sai a ba su kashi hudu kuna biye da mu sannan idan mutum ya mutu ya bar mata ya bar yan uwa waɗanda suke ɗaki guda ko ma dai wanda aka haife su tare in bai gane ya haɗa ya haɗa da dukiyar nan sai a kasa ta biyu wato sau uku sai a ce baja wun ta koma shida kuna biye da mu sai a ba mata wato kashi uku sai a ba wani yan uwa ba su kashi uku su fita shi kuna biye da mu sannan idan mace ta ai mutum ya mutu sai ya bar ƴaƴa biyu da kakanni guda biyu da ƴan uwan ubansa ba mutuwa ba ta kawowa haka to ya za a yi da wannan dukiyar shi yasa aka maka lissafi don dai ta kowane ɓangare ta samu shi kenan kuna biye da mu to sai a dukiyar nan sai a kasa ta kashi nawa sai a kasa ta biyu sau uku sai a ce bajen nun ya zama shida kenan don wani dama mun ce muka sai da naukan shida ka dai ka zo ba allo kuna biye da mu sai a ba yayan nan kashi hudu sai a ba kakannin nan kashi biyu su je su raba saura kashi ɗaya dan uwan uban nan sai zo ɗauka ba su wani yawani kuna biye da mu sannan idan mutum ya mutu sai ya bar uwa ya bar yan uwa wanda aka hada su tare da uwa wanda uwa ta hada su ne ba uba ya hada ba shi ne dangi mara karfi da ba ko da ma uwa ce ta hada ba uba ya ji karfi ko da yau to sannan ga yan uwan uban kuma to ya zai da wannan dukiya ta shi shi ma sai a kasa ta biyu sau uku sai a ce bade hun an baka shi da kenan kashi ya baka shida sai a ba uwa kashi ɗaya dama tana da dabi sa shidan ta kuna biye da mu dan uwa ba su biyu sannan uku sai dan uwan uba tun da wannan mata ne ba su kwashe ba sai da ya kwashe kudu ke dan uwan sai dare sannan dan uwa ba mutum ya mutu kuna biye da mu ko ya bar uwa sannan ya bar yar uwa wanda suka hada uwa kawai kuna biye da mu sannan ga dan uwan uba to ya za a ita ma dukiya sai a kasa ta biyu sau uku sai a ce bajan wun shi ba shi da ne wani ya ba shi da ayatul lahi ɗaya sai a ba uwa dama kashin ta kenan muna biye da mu
ومن يعص الله رسوله يتعد
Yeah, I guess.
kai da kai da bari su yau in kace masa dan zaman da zai so kai ne shugaban masu laifi ba'idu al-waba wa kullu inna la haqiqa Allah kana ya kace ce tawwaban bai karban tuba rahimun min zikri ayi bai tausayin bayin sa na إنما التوبة على الله للذين يعملون السوء بجهالة أو عليهم وكان الله عليما حكيما إنما التوبة كوي توبة على الله أوجه الله للذين قوى أن يعملون السوء سكي آيكا دمية من أيوكا بلا حالة في حياة الزن في أنشي متى إن قوى يزي لقوى شاكي إن يجي ذاتي جيري تكر ذي قوى إيدي تقيماني دو أنن أبي أجل لك أكي شكا ذكا قاني ماذا كتوبا ماذا كتوبا يودر عقبك كرياتي كرياتي إن دي الله سوى يتوبون من قريب سنة سيزوك التوبا min garibin a kusa kin da su mutu ba sai su ka tuba shi ne garibin kana fa ulai ka wayannan ya tuhu Allahu alayhi Allah zaka bi tuba su inji Allah wa kana Allahu Allah ya kasance aliman mai yawan ilimi hakima mai yawan gudinta ga tsara abu na wala yadati tawbatu lil ladina ya'maluna sayyi'ati hatta idza adara ahadum al maut qala inni tumtu al an qala inni tumtu al an wala ladina yamutuna wa hum kuffar qala idza atadna lahum adhaban alima yadati tawbatu ta tuba ta tuba Allah yake kai karban tuba ga lil ladina waɗanda ya amaru na sayyi'ati suke aikata miyagun ayyuka an ja kunnen su an ja kunnen su suke tuba kuma suna kan gutsawa kallon a cikin sani su suna nan ba su tuba ba a tsaye da a tsaye za a bar adamu da mutu sai da ɗayan su mutuwa ta halal ko na ka ya tabbata cutar nan ba zai tashi kan ya tabbata cikin irin yadda aka buga shi kan ya riga ya gama sai ka ce mutuwa kawai shi ce gaban sa kala sai yace inni tubul ana Allah yanzu kan tuba kana ji ban so mana tuba ka ji lokacin da ba a karban tuba ba ka san sun je mana eh rana ta fito daga yamma ba ta kuma ka bar shi a ruwi ko ban tuba to dole wai da maka za ku da rana daga yamma wai ta bi kiyama ya zo shi Allah kadi kiyama ta in ya zo shi yayi rana shi yayi kadi kiyama yace in ta zo ya fadi da zaka da ranar ka yace in da shamsu take ta kawai da kiyama shi ke ko ya zaka kadi kiyama ida shi ku kula ko da ji mu kadara ko da jinar sayira ko da jinar kokila ko da ku kushira ko da jinar sabira ko da ku tuwida ko da ku sayira bi ayi dambi kokila ko da ku kushira ko da ba ku kushira ko da ji mu sakira ko da ji na kujulika sannan aliman nafsu ma ahbara ai kan din tani ya kai ka ce ka ji kujal ai kai ne kujal wallahi ba mai kiyama bane ya baka wannan bayani shi kan mai kiyama ga bayani sallallahu yake ba mu shakka da ta su yake kuma a sharu akwai sharuka amma su ma haukata fa hal yanzuruna illa sha'ata an ta ake hun magarata Allah ya ce kana jira ashira ba ma kuji kana san kana jira dujal kana jira yaju kana jira dawowan isa kana jira na kata salimu kana jira mahadi kana jira me ruhi shamsi ka ji mahaukata yanzu Allah ne gurin bayani mai yake ne yayi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kafiruna addini yake kuma ka da addini su wani abu ba zai maka bayani saboda Allah yana yasa mu shi ma ne bai sani ba duk labarin da annabi yake da shi shine alqur'ani nahnu naqussu alayka ahsana alqasas ma awayna ilayka hadha alqur'ana wa in kunta min qablihi min alghafilin duk labari in dai mai kuri ya Muhammadu kullu zamu baka shi kuma ba wai a guje ba
bima auhayna ilayka hada alquran da wahayin da muke maka da wannan alqurani da baka labarin nan wa in kunta annabi ka kace mun kam ni ka kuma baka alqurani da kuma kamri na babu da kai ga abin da Allah ya bayani bayani Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin Qur'ani kai kuma kaje wajen Qur'ani ka ce kana gidan duniya Allah ya rufe fara kona gidan kuma kai Allah ya kare mu walan ladina yamutuna hum kufar Allah bai karban tuban wanda ba tuba sai da zuwa mutuwa ya ce ya tuba walan ladina yamutuna hum kufar balle wanda suka mutu na kafire kan yake tsammani wannan ba kafire bane a ya ki tuba ne har sai da zuwa mutuwa ya ce ya tuba Allah ce bai karba mai tuba Allah ya ce walan ladina yamutuna hum kufar ba ka ina wannan kuma balle wanda suka mutu na kafire kan
وإن أردتم استبدال زوج مكان زوج وآتيتم إحداهن قنطارا فلا تأخذوا منه شيئا أتأخذونه بهتانا وإثما مبينا الله يجزي وإن أردتم استبدال زوج مكان زوج أما من أنا قبلي في الله in kuna rufin ku canza wata mata a bigiren wata mata domin wani zai nufa matar tashi shi ko bai cutar da ita bai mazajinta bai dukarta tana koshi amma sai ya ji ko dai ya gani da ita ko ba wani abu ya ji ta ya ji dai bai san ta to bai mutu ya cutar da ita kada sai canza ta Allah ya yi da irin wannan ya duba babu ta babu ganganci a cikin wannan al'amari idan za ku iya za ku canza su ku canza wata mata makana zoji a bigiren wata mata wa adaitun ihdahunna kintara alhali da kun ba da dukiya mai yawa sanda abu yake dadi ka sayo mata TV ka sayo video ka sayo firji don ya wani mai gida ta kinna ki ka sayi mata wasu abubuwa ko ta yi kiwo ta yi kiwo gida ashe don ka rike ta dadi ka zo ta biya ka to wannan dukiya duk da ka bata Allah zai fada da hudun min shay'a kar ka tarbi ko da cikin ko ba cikin da yurishi to mi ne ni ka zo ma da ka canza mata da kujeru da ka canza mata da video da wata tsiya ka ba ba shi tsari a cikin shi bayan nan kuma Allah ya ce to ka samu wasu kudi ko na da ban na kyautatawa wannan kudi sai ki kira su ba ga da mu sai ku zo ku ba da bayan wancan kaya ku je da Allah duk wanda bai haka bai bai da Qur'ani ba ko a nan yake kuma kuna cutar da mata kuna cutar ai nan nan an yi karatu a kan su kuna dariya kuna cutar da su kuna cutar da su su ma sun lamar su lamar su ma yau kuna cutar da su kai ne in ka zace ta ba kai ka yake da gidan ku ba ka yi mai da Qur'ani ba ka ba ta kanci ne ta yi ta wannan goba naka ba kani yayi da kike da kada Allah ya kai ayi da haƙi ne ga ida ce ai ga da jibin roƙa mun da Allah ya ji mun ya buke ki inda da ki ya dare kan koma wani ku ji fara yake zauna ana abinci sutura mai abin shafawa kayan miya duk abin da kika san nake miki ina da aure yanzu ba haka Allah ya dora miki miki ki zauna aki kin tafi ka fada maka haka duk abin da kika sani wanda nake maka nake miki da Allah ya dora ni ko na kake ki miki saboda ka ga dakin nan ki zauna ba abin da zai yake miki saboda da kake sai da ya maka in ka ce a'a ni shi ke in ka kuma da yin iyaye da jaki dai ace in ka mu don mu dan ki a sake ka da zauna an ci da hutunci to kaga shi kenan kai ka huta to kaga shi Yeah.
Thank you.